masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Wannan wato wayar da kai da nake so in yi abu ne wanda mutane suke zuwa wurina suna neman shawarwari ko kuma ce suna giya mun irin matsalolinsu. So ni ina ganin wa'annan abubuwan da zan yi magana akai su suke kawo irin wannan abubuwa. Mutum ne zai ce a ni ina son yarinyar nan a lokacin da na ganta gaba ɗaya hankali na tashi ba na bacci ba na iya cin abinci ba na iya komai sai na ji muryar yarinyar nan amma yanzu kuma kawai na ji ba na son ta. To wannan babban matsalar shi ne ko a lokacin da kake gani kamar kana son ta idan babu ita ba za ka iya rayuwa ba son ta kake ba a wannan lokacin. A wannan lokacin sha'awarta kawai kake idan kuma ka riga ka samu biyan bukatanka to wannan ya ƙare sai dai kuma ka nemi wata. Idan har kana son mace so na tsakani da Allah kana ƙaunarta, shi soyayya abu ne wanda yake amfani da ruhi ba abu bane wanda kawai zaka iya cewa ina yi yanzu kace ba na yi yanzu ba. Duk wanda yake soyayya zaka ga shi da wannan irin halaye. Zaka ga idan mutum yana son mace, idan dukkan duniyar nan za su taro akan shi wallahi babu wanda zai canza masa ra'ayi. Idan mutum yana son mace zaka ji wasu suna kiran shi ce kai ai wani mahaukaci ne zai iya komai akan yarinyar nan, kaji an ce ai wani wawa ne zai iya komai akan yarinyar nan, ko kuma da ta ce kai Allah ka farata ai ta gama da shi, sai abin da ta faɗa haka yake saboda baya gane da safin komai idan ba karatun yarinyar nan ba, kuma idan karatun nan ba yarinyar nan ta rubuta shi ba baya fahimtar komai. To wannan shine soyayya, saboda soyayya idan ta kama ruhinka babu abin da ba za ka iya yi akan mutum ba, kuma shi soyayya baya ƙare. So da ƙauna abu ne wanda suke amfani da ruhi da zuciya da bargo da ƙashi, abu ne wanda baya ƙarewa. Ko da zai ƙare ba abu bane wanda yake ƙarewa ta daɗi, abu ne wanda yakan daɗe zaka ga an samu shekara 10 shekara 40 ana yin sa. Amma abin da zaka ji kana son mutum wannan satin ka ji ba ka san shi sati mai zuwa, wannan ba soyayya bane, wannan sha'awa ne. Kana sha'awan shi ne ko kuma in ce kina sha'awan shi ne ko yana sha'awan ki domin wani biyan bukata na shi. Idan kuma ya samu wannan biyan bukatan ko ta samu wannan biyan bukatan kawai sai ta ji ba ta san shi, to wannan ba soyayya bane, wannan sha'awa ce. Saboda haka ya kamata a ce kun bambance tsakanin sha'awa da soyayya, saboda su masu yin soyayya su tabbatar da cewa soyayya fa soyayya ce ba wai sha'awa ba ce. Shi yasa yanzu ake yawan samun matsala saboda mutane ba su ma yarda akwai soyayya ba, saboda shi sha'awan ya fi yawa. Mutum kawai zai ga yarinya ne da ya kalle ta kawai sai ce kai yarinyar nan wai ina bala'in sanda. In ka tambaye shi me kake so ya kaji ya ce ka ga malam ka ga wani duwawan yarinyar nan, mutum ka ga wanta ka ina son yarinya. Ba soyayya bane wannan, sha'awa ne wannan. Idan kuma ya riga ya biya bukatar shi kenan wannan ya ƙare, saboda ba soyayya bane. Duk wanda zai ga wani abu na wuce na waye ya ce yana son ta, wannan sha'awa ne ba wai soyayya bane. Shi so yakan tun daga cikin bargon mutum ne. Ina so ku fahimta bambancin su shine shi wannan kwana ɗaya sati biyu yana iya karewa, shi ko wannan abu ne wanda yake tsayawa har abada. To yanzu yawancin mutane ba sa yin soyayya, ba sa tsayawa su so mutum su yi waye a'a kawai sha'awa ne. Kawai idan ka ga mutum kawai kana son shi yanzu kawai sai a dashi wuta to wannan ba soyayya ba ce. Kuma ina son ku tabbatar da cewa ita soyayya ba ta tsufa, kuma soyayya ba ta zuwa ko ina, tana nan a tsaye a inda take. Idan kin samu matsaloli ko kuma ka samu matsaloli na mata suna rabuwa da kai, wannan saboda ba wai suna son ka bane, suna sha'awar ka ne, kuma sun riga sun wuce wannan abin da suke nema, sun riga sun samu. So saboda haka kada ka ce wai saboda wannan abun kai ba za ka yi soyayya ba. A'a, wanda za ka so kuma ta so ka tana nan zuwa. Haka ke mamace. Idan kin samu matsaloli wanda suke miki wasa da hankali, ake samun matsaloli ba wai saboda suna son ki bane, a'a masoyin kai kan tsaya da kai. A yi ruwa, a yi tsaki, a shiga daji, a yi rana, a yi wuta, zai tsaya a bayanka, kuma ba zai gudu ba zai ja da baya ba. Amma idan mutum mai sha'awanka ne da bukatarsa ta biya, ya manta da kai. Hafsat Zaki sunana, kuma anan zan da sa'aya insha Allah.